Barkanmu da sake haɗuwa a bidiyon namu na yau za mu nuna muku yadda ake haɗa bana ta YouTube channel. Da farko za ka zo ka shiga app ɗinka na Canva ko kuma ka buɗe ta a cikin browser ɗinka ma'ana online. Ga wanda bai san yadda ake amfani da Canva ba, to kai maza kai subscribing domin mun yi bidiyo aƙalla wajen guda 10 wanda suke nuna yadda ake amfani da Canva, yadda ake haɗa abubuwa da yawa a cikin Canva. Farko mutum zai zo ya danna akan template, nan gurin in ya buɗe danna akan template sai ya zo kan search. Zo kan search ɗin nan sai ya rubuta YouTube banner. YouTube banner. In danna akan YouTube banner sai ya danna akan search. Zai kawo mai banoni kala-kala. Gashi nan ya buɗe ya kawo mana. Bara mu jira. Gashi nan ya kawo mana banoni kala-kala. Amma wa'innan banonin da ya kawo mana kar kai amfani da ko guda ɗaya a ciki domin banoni ne wanda suke not responsive, ma'ana banoni ne wanda suke idan wanda yake amfani da YouTube a waya ya amfani da su, bana ɗin za ta koma za ta zama ta cika voice complete. In kuma wanda yake amfani da kwamfuta ne ya buɗe, za ta koma ƴar ƙararrama. Ma'ana wannan bana ce wadda ba ta canza size, bana ce wadda suka yi ta kawai kamar matsayin wani template ba actual size ba. Saboda haka kar kai amfani da ita. Za ka zo ka danna akan gurin nan plus. Za mu fara bana mu sabuwa from scratch kenan ko? Idan muka danna akan plus ɗin nan zai buɗe. Sai mu zo mu danna akan ɗigon nan guda 3, sai mu shiga setting, sai mu danna wurin nan add guides. Muka danna akan add guides sai mu je mu danna akan custom. Gashi ya kawo column guda 3. Sai mu ƙara danna gefen nan row. In ya kawo row ɗin nan sai nan gurin mu sa row ɗin mai da shi 3 kan 3. Gashi nan sai mu danna akan done. Yanzu gashi nan mun samu row ɗinmu guda 3. Gashi mun samu row guda 3, column guda 6 kenan ko? To a nan gurin sai mu shiga gurin element. Mu danna akan element sai mu ɗauko shape. Za mu ɗauko shape guda 1. Shi nan mun ɗauko wannan sai mu kawo shi gefen nan daidai gurin nan ƙasa da shi. Yadda muka yi wannan shape ɗin sai mu ƙara jawo shi haka daidai wajen nan. Nan ma mu ƙara gaba da shi daidai wajen nan. Za mu bar shi daga ciki. Gashi nan yanzu mun sa shape ɗin mu a ciki tsakankanin border hagu da border dama. Mun sa shape ɗin mu. Sai mu canza shape ɗin namu kala. Mu sa mai kala yadda muke so mu ga banan mu ta kasance. Za mu iya sa mai kala duk wadda muke so. Sa ko kalar wacce muke so za mu iya sakawa. Za mu iya sa wannan kalar in muna so ko mu sa wata kalar wadda muka ga muna da ra'ayi a kanta. Sunan kaloli kala-kala. Sai mutum ya zaɓi wadda ta fi masa daidai da irin amfaninsa. Gashi yanzu mun ɗauki wannan kalar. Muka ɗauki wannan kalar sai mu zo mu yi sai mu zo mu danna akan text. Danna akan heading sai mu rubutu. Mu sa Hausa Tech Media channel ɗinmu. Duk abin da za mu rubuta zai kasance ne wannan wurin da muka yi shine kamar wani guidance. Duk abin da za mu yi ba zai dinga fita daga ciki ba. Saboda idan muka yi rubutu a ciki gaba ɗaya shine zai zama responsive. Idan mutum yana amfani da kwamfuta ko da waya ko da komai, duk abin da ya gani zai zama a ciki insha Allah. To wannan shine za mu sa rubutunmu a ciki. Wannan sai mu danna akan bold ɗin nan. Mai da rubutun ya zama manya. In kana so za ka iya canja mai font size ɗin a font. Mai da shi font ɗin da kake so. Zan iya zaɓa wannan. Sun buɗe za mu duba. Mu ɗauki wannan. Ga rubutunmu na mun shigo ciki sai mu ƙara dannawa akan text sai mu ƙara rubuta wani abu. Grow your business online. Wannan kamar motto ɗin mu kenan ko? Sai mu zo ƙara adjusting ɗin size ɗin bana ɗin damu. Size ɗin rubutun mu na ƙara mai girma kaɗan. Nan ƙara dannawa akan sa. Mu zo gurin sai mu shiga wajen effect. Mu danna akan effect sai mu sa background color. Sai mu sa mai background color. Shi nan mun sa mai background color. Shi ma rubutun nan
za mu iya canza mai kala saboda ya zama very contrast, ya yi kala sosai. Shi nan yanzu mun sa rubutun mu kala. Daga nan sai mu ƙara zuwa gurin element. Danna akan element sai mu danna. Idan bayan mun yi rubutun nan sai mu zo mu danna akan element. Danna akan element sai mu rubuta man showing. Rubuta akan man showing mai searching zai kawo mana hotuna. Gashi nan ga graphic nan ga mutane. Sai mu ɗauki wannan hoton. Mun zaɓi wannan hoton sai mu tafi wurin effect, background remover, mu cire background ɗin mutumin. Gashi nan ba background. Sai mu ɗauke shi sai mu rage mai size. Mu rage size ɗin mutumin haka. Sai mu ɗauko shi mu shigar da shi cikin wannan banner ɗin tamu. Gashi nan yanzu mun shigar da shi. Dan ƙara mai girma kaɗan. Gashi yanzu mun shigar da shi complete a cikin banner ɗinmu. Shi ma ya zama yana ciki. To daga nan mun gama haɗa banner ɗinmu. Abin da za mu yi kawai shine za mu ɗan ƙara ɗan adjusting kaɗan. Mun ga dama za mu iya kai wannan 60 ko mu kai 55, 55. Bai shi haka daidai nan. Ta ma wannan mu ɗan za mu iya ƙara rubutu a ƙasa. New video everyday. Gashi nan yanzu mun zo mun yi rubutu. Mun ƙara rubutu kaɗan sai mu yi ƙasa da shi. Shi ma ƙasa da shi. Za mu canja mai kala kaɗan. Mun sa mai kala kaɗan. Sai shi ma ya ɗan yi glow. Daga nan abu na gaba za mu iya barin shi haka. Abin da mana ragowa kawai shine sai mu je mu tafi wajen exporting. Danna akan nan gurin export. Danna akan download. Danna akan download sai mu tafi gurin gashi nan download. Zai ɗauka. Za mu je mu buɗe YouTube ɗinmu ne. Danna YouTube ɗinmu in ta buɗe sai mu shiga wajen image, sai mu shiga wajen profile ɗinmu. Ƙara dannawa akan nan. Mun danna akan nan sai mu danna akan nan wannan alamar biran. Danna akan ta sai mu danna akan wannan camera. Za mu sa yawa choose photo from the file. Mun za mu yi upload ɗin shi kenan. Sai mu danna akan banan mu. Gashi nan banan mu ta hau sai mu yi adjusting. Gashi nan gefen a rubuta all device. Wannan abin da muka gani shine zai fito a dukkan kowace device. Mai waya da komai in zai amfani zai ga irin wannan abin zai gani. Gashi yanzu komai ya fito. Rubutunmu channel ɗinmu komai ya fito a cikin banner ɗinmu. Mu danna akan save.